A yayin da zaɓukan shekarar 2023 ke ci gaba da karatowa, 'yan Najeriya na ci gaba da nazarin 'yan takarar da suka fito ɗaya bayan ɗaya. Jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya dai ita ce tafi yawan samun 'yan takara da ke muradin tsayawa kujeru daban-daban a Najeriya. Jihar Adamawa na ɗaya daga cikin jihohin da a halin yanzu ake ganin yawaitar 'yan takara da ke neman goyon bayan jama'a. Alhaji Abdullahi Ahmad Musa dai ɗan takara ne da ya fito daga yankin ƙaramar hukumar Gombe da ke tsakiyar jihar, wanda a halin yanzu ya bayyana muradinsa na komawa takarar kujerar sanata da zai wakilci yankin na jihar Adamawa ta tsakiya. Cikin wata gagaruwar tarba da ya samu daga magoya bayansa da suka yi da fifi a filin sauka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa da ke nan Yola, Alhaji Abdullahi Ahmad Musa ya bayyana cewa janyewarsa daga takarar kujerar gwamna domin tsayawa sanata ya biyo bayan tattaunawa ne da ya yi da shugabannin jam'iyyar tasu ta APC, inda ya ce ya gamsu da matsayar jam'iyyar. Jam'iyyar APC da muke biyayya, jam'iyya mai adalci, jam'iyya mai inganci, ta duba cewa a rarrage 'yan takarar ne suka yi yawa a jihar gabaki daya. So ana magana kai ya kamata kai kaza, kai ya kamata kai kaza. To an yi magana, na ga abin da aka faɗa an mun adalci, zan iya ba da kyakkyawan gudunmawa na a majalisar dattijai. Yasa ni kuma na ce to barin je Senate. Dan takarar kujerar sanatan dai a halin yanzu ya bayyana cewa jam'iyyar tasu ta APC ta buƙaci da a rage yawan 'yan takara da ke muradin tsayawa kujeru daban-daban domin baiwa jam'iyyar damar yin kayi a zaɓe mai zuwa. Da yake ƙarin bayani dangane da sabuwar matsayar tasa, Alhaji Abdullahi Ahmad Musa ya bayyana cewa idan ya zama sanata zai farfado da wakilcin yankin na mazaɓar tsakiyar jihar Adamawa. Sanatoci da muke da shi a yanzu, mun sani Adamawa tana tarihi sanatoci masu ba da gudunmawa sosai, amma a yanzu kusan masu bacci muke da shi. So za mu koma yadda aka san Adamawa da za mu ba da kyakkyawan jagoranci da shugabanci. Kuma wannan magana da kai biyo magana ajanda namu, shi duk wanda Allah ya ba gwamna za mu taimake shi mu miƙa masa. In Allah ya sa ya yi farilla alhamdu, mu za mu tafi harkar majalisa shi muka sa a gaba yanzu. Amma dai babban abin shine ina tabbatar ma da 'yan Adamawa gabaki daya, musamman Adamawa namu tsakiya, inda ake da sanatoci da za ka duba da Adamawa an yi su Jonathan Zingina, su Jibril Aminu, ba bacci ake ba. Amma yanzu a tare ka hanya kawai waye sanatanka sai ka tunani. So za mu dawo da wancan lokaci da martaban jam'iyya a majalisa da Adamawa tsakiya, Allah ya yarda. Alhaji Abdullahi Ahmad Musa dai na ci gaba da bayyana muradansa na tsayawa takarar kujerar sanata ta yankin mazaɓar Adamawa ta tsakiya a zaɓukan shekarar 2023 mai gabatowa. Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.